naira 10,000 ga duk mutumin da ya hada su daidai zai dauki naira 10,000. Ku ja famar! Let's connect! Very nice one. Ni ci gaba da yin nawa kawai. Ban biyar alaka. Wai ya haɗa su da duniya ne ta. Bashin zamanin. Kyau arda hula. Yi fito kai tun da ka gama. Behind the scene. Abaki na hayar da wannan dan farkon da na sha. Pink lips. Ai baba kai ya lokacin kuma. Fito. An ce ai gabar sai kai kudu. Allah ta baki dan nahu. Har ba nuna. Mu je. Mutanen kasuwa jin turawan mu. Almost there again. Kas kenan. Kas. Ɗanki za ka tafi kasu sai kai hanyar zaria. Je. To ga baban wannan game ɗin ya sunansa? Chess Master. Zaki ga. Dan ke iyo ga mu dan ga Ka gama?